Barkanku da zuwa BBC Hausa Treat TV. Don farkon ziyartar ku wannan channel din ne mai albarka. Ku danna subscribe da alaman kararrawa domin samun sahihun labarai. Mun gode. Zargin fidda tsaraicin bidiyon jaruma Fatima Hamza ya jawo cece-kuce a shafukan sada zumunta. Kamar yadda za ku ji a cikin wannan labarin. Jaruma Fatima Hamza ta sake wani bidiyo wanda bidiyon yake bayyana mamanta a fili, wanda haka ya jawo mutane da yawa suke ta cece-kuce. Wayansu sun zargi jarumar cewa ta yi hakan ne da gangan saboda lokacin da ta yi bidiyon ta san cewa ba sanye take da rigar mama ba. Alamun sun nuna jama'a da yawa ba su ji daɗin abin da jarumar ta yi ba, inda kowa sai Allah wadai yake, kamar yadda za ku gani a bidiyon in kuka nema. Shin me za ku ce game da wannan abin da ta yi? A nan kuma ni ɗan Tijjaniya ne da gaske, babu wani ɗarɗar, saboda hakan mu ma muna tare da ƙungiyar masoyan Annabi, in ji Garzali Miko. Kamar yadda za ku je a cikin wannan labarin, a cikin wani lokaci da addini ke ɗaukar hankali a fagen fina-finan Kannywood, fitaccen mawaƙin kuma jarumi Garzali Miko ya bayyana matsayi kai tsaye, ba wani tarɗar da wata shakka ko ɓoyewa. A wata hira da aka yi da shi kwanan nan, Garzali ya bayyana cewa shi ɗan ɗarikan Tijjaniya ne da gaske, babu wani ɗarɗar, yana mai ƙara da cewa saboda haka ne su suke tare da ƙungiyar masoyan Annabi. Wannan da suka ba wa Tijjani Faraga, shugaban masoyan Annabi na Kannywood. Wannan furucin ya fito ne bayan wata saɓani da ta kunnu tsakanin wani jarumin Kannywood, Tijjani Faraga, da kuma mabiyan ƙungiyar Izala, inda wayansu daga cikinsu suka fara sukar Faraga sakamakon yanda yake bayyana kansa a matsayin ɗan Tijjaniya. Su dai mabiyan Izala sun kira hakan da shirka, tare da zargin Faraga da aikata kafirci bisa ra'ayinsu. Tijjani Faraga, wanda aka fi sani da rawa da yake takawa a cikin shirye-shiryen fina-finai da suka shafi addini, al'ada da darasin rayuwa, ya kasance yana bayyana soyayyarsa da mabiyarsa da ɗarikan Tijjaniya, wata tsohuwar ɗarika da ke da mabiya da dama musamman a arewacin Najeriya. Wannan bayanin ra'ayin nasa ya jawo cece-kuce daga mabiya wa'yansu ƙungiyar addini, musamman ƙungiyar Izala, wanda take da tsatsaura ra'ayi akan ɗarikan irin su Tijjaniya, Qadiriyya da Shi'a. Garzali Miko, wanda shi ma yana daga cikin shahararrun masu shirya waƙoƙin soyayya, biki da kuma addini, musamman yaban Annabi, bai tsaya daga gefe ba. A cewar Garzali Miko, ni ɗan Tijjaniya ne na gaske, babu wani ɗarɗar, saboda haka mu muna tare da ƙungiyar masoyan Annabi. Wannan kalaman ya nuna cikakken goyon baya ga Garzali ga Tijjani Faraga da sauran mabiyan ɗarikan Tijjaniya. Hakanan ya nuna irin yanda mawaƙi ke tsaye a bisa gaskiyarsa da addininsa, ba tare da jin tsoro ko matsi lamba daga wata ƙungiya ba. Wannan al'amarin ya sake buɗe babi na muhawara kan yanda mabambanta ra'ayoyi na addini ke ƙara samun saɓani a tsakanin 'yan fim da mawaƙa, musamman idan suka fito da ra'ayoyinsu kai tsaye. Wasu na gani ya kamata a bar mutane da ra'ayinsu na addini cikin walwala da mutuntawa, yayin da wayansu ke gani irin waɗannan bayyana ra'ayi yana iya haifar da saɓani da rabuwar kai a tsakanin mabiya addini. Maganganun Garzali Miko na iya zama ƙarfafa gwiwa ga mabiyan ɗarikan Tijjaniya, musamman masu fuskanta suka ko muzanta daga wayansu ƙungiya. Yayin da ra'ayin kowa ya bambanta, yana da muhimmanci a ci gaba da jawo juna da fahimtar da juna a tsakanin mabiyan addini daban-daban. A ƙarshe, dukkanin waɗannan ƙungiya suna kira zuwa ga mabiya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda haka ke buƙatar soyayya, haƙuri da girmama ga juna. Muna godiya da ziyartar wannan channel ɗin mai albarka. Ku ci gaba da bibiyar mu domin samun sahihun labarai. Mun gode.